Assalamu alaikum warahmatullah. A yau ina so yi magana akan lafiyar kwakwalwa. Kamar yadda muka sani ne, kwakwalwa ita ke da alhakin yin tunani, hankali, natsuwa, karatu da dukkanin wani abu da mutum ɗan adam zai yi. Hakan ya sa lafiyar kwakwalwa take da matukar muhimmanci a gare mu. A yau saboda yanayin rayuwa, juyewar zamani da irin abincin da muke ci ya sanya ba lallai sai kaga mutum a kwance muraran ko kuma a saman titi yana fisge-fisge alamun hauka shine yake nufin cewa mutum yana da rashin lafiyar kwakwalwa ba. A'a, tamkar yadda dukkanin wani sassan jiki yake ciwo mai tsanani da mai sauki, ita ma kwakwalwa haka. Tsananin ciwon ta ya danganta da bangaren kwakwalwar da wannan cuta ta kama. Daga cikin cututtukan kwakwalwa akwai ciwon hauka, akwai ciwon farfadiya, akwai ciwon damuwa wanda bature yake kira da depression. Ita wannan cuta ta depression cuta ne mai tsanani wanda takan jefa mutum cikin halin rashin walwala. Mutum zai kasance cikin kuncin zuciya, bacin rai, rashin sanin madafa da sauransu na tsawon watanni zuwa shekaru masu tsayi, wanda daga ƙarshe idan ba a yi saurin lura da halin da mutum yake ciki ba, mutum zai iya kashe kanshi idan ciwon ya yi tsanani. Bayan wannan akwai ciwon da ake kira da PTSD, wanda ita wannan ciwo tana faruwa ne bayan aukuwan wani lamari mai ban tsoro, misali gobara, fyaɗe da sauransu. A takaice dai cututtukan kwakwalwa suna da yawan da ba za mu iya lissafo su a wannan bidiyon ba. Ta yaya za ka gane cewa kai ko wani naka yana ɗauke da cutar lafiyar kwakwalwa? Za ka gane ta hanyar yawan yin mantuwa, yawan tunani, yawan damuwa, yawan bugun zuciya, rashin barci, yawan cin abinci ko kuma rashin cin abincin kwata-kwata, yawan ciwon kai, rashin haƙuri da sauransu. Daga lokacin da kaga kana ɗauke da fiye da biyu daga cikin waɗannan abubuwan da na lissafo, to ka gaggauta zuwa ganin likitan kwakwalwa. Ya kamata mu sani cewa ciwon kwakwalwa ba abin kunya bane, kuma ciwo ne mai warkewa matukar aka gano shi da wuri kuma aka dage akan magance shi. Idan kuma na kusa da kai ne yake dauke da wannan cuta, to kada ka kyare shi, domin yin hakan yana tsananta zafin ciwo a gare shi. Abin da ya kamata mu yi shine mu ƙara janyo mutum a jiki mu kula da shi. Ta yaya za ka kare kanka da wani naka daga kamuwa da wannan rashin lafiya ta kwakwalwa? Za ka kare kanka da ɗan uwanka ta hanyoyi kamar haka: cin abinci mai inganci, gujewa duk wani abu ko wani mutum da yake haddasa maka takaici da bakin ciki, yawan motsa jiki, fita shan iska, yawan sada zumunci, yadda da kanka a yayin da kake, misali kai talaka ne ka yadda cewa kai talaka ne, yin barci akan lokaci da sauransu. Daga ƙarshe kamata cewa lafiyar kwakwalwa tana gaba da komai. Na gode sosai, sai an jima.